Assa- Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So kamar yacce muka yi a bidiyon na baya muka ga yacce muka yi running ad mu, so za mu yi amfani yanzu da Facebook suite da kuma Facebook Meta Ads. So in muka shiga Meta Ads, shi amfanin sa shine ta nan za mu rika regulating ko mu tsayar da ad mu ko kuma still mai duplicating ad din ya mu ƙara irinsa. So kamar kun ga a can Facebook da na yi setting ad din yana under review, so ta nan zan iya tsayar da shi if possible in na shiga na clicking cikin sa, so zan jira za ku gani. So a nan in ina so kun ga under review yake, ko da misali ka yi ad kaga kana da kuɗi kana so ka tsayar da ad ɗinka kamar kuɗin ya ka zuba kuɗi kamar ka sa 5,000 sai kai ad, su kuma Facebook ba su taɓa ɗaukan ma kuɗi ba a ad account har sai sun yi ma tallanka, ba su je ja kuɗin ba sai sun tabbatar da sun cika alƙawarin nan da suke ma sannan za su ɗauki kuɗin. So yanzu yanzu in iya tsayar da shi in review yake kun gani a nan yana in review. So yanzu na riga na tsayar da shi, ina pressing wannan na tsayar da shi ba zai taɓa running ba. So in muka yi back misali na zo zan iya deleting shi kan shi ad ɗin in goge shi yacce saboda yanzu ba buƙatar ko training ne da shi. So amma tun daga kafin ya goge ga wani ad a nan gwan wanda na taɓa yin sa, wannan in na shiga, so kun ga da na shiga a cikin wannan, so bari ku ga result ɗin da ya bani. So bari in koma, so shi wannan kun ga ya kashe masa 700 da wani abun na yi deleting, ya kawo min kuma mutanen da alhamdulillah nake buƙata, so sai na tsayar da shi. So haka ake amfani da shi kan shi Facebook ads. So idan misali kuma za ka yi creating ta nan ta cikin nan ba ta cikin Facebook page ɗinka ba, akwai gun da za ka danna nan gun campaign sai ka creating gun plus ɗin nan, shi ma ka duba akwai irin time ɗin da kake so, abubuwan leads ɗin ka da kake so shi ma sai kai setting kamar yacce kai a cikin wancan page ɗin. So shi kuma amfanin Facebook business suite shine misali idan kana da Instagram page, in ka shiga cikin business suite, in kana da Instagram page za ka iya posting, kuma kana da Instagram page kana da Facebook page. So shi Facebook suite ya baka daman, business suite ya baka daman kai posting, in kai posting a nan directly zai je misali cikin kamar misali Northern Infotech na page. So muna da page a Instagram ko muna da page a Facebook, kun gan su gaba ɗaya, ga logon na Instagram ga logon na Facebook. So idan na yi posting, ina yin posting a cikin business suite to gaba ɗaya post ɗin bot zai tafi Instagram kuma zai je Facebook, ba wai sai na zo na yi posting a cikin Facebook ban koma Instagram ɗin. So haka shi amfanin business suite kenan. Shi kawai za ka haɗe pages ɗinka ne a gu ɗaya daga Instagram daga page. Misali a page ɗinmu na Northern Infotech muna da likes 1,995. So kuma kun ga a Instagram muna da 973. So haka da na yi posting zai tafi gabaki ɗaya duk pages ɗin sai tafi. To shine amfanin business suite. Za kuma ka iya zuwa inbox ka duba messages ɗinka har comment da aka yi a cikin pages ɗinka, so ba tare da wai kana shiga Facebook ba kana shan wahala. To shine amfanin shi kan shi business suite ɗin. So ina fatan dai kowa ya fahimta ya gane yacce za a yi setting sponsor ad da sauran abubuwa. So duk wanda ma yake tambaya ko fa abu da take za ka yi min tambaya ko ka yi a comment section namu. So sunana dai Sadiq Abdullahi da Kalamu Sadiq kuma daga nan Northern Infotech. So sai Allah ya rama bidiyo na gaba. Na gode.